Ya kasuwan? Lafiya kalau wallahi. Yawa. Wani abu ne wanda ya kai kusan shekara 2000 yana nan amma kuma baya wuce kwana 40. Mene shi wannan abun? To wallahi ni kan ban gane wannan magana naka. Na ce ba? Akwai wani abu ya kai shekara 2000 ma yana nan amma kuma baya wuce kwana 40. Mene shi wannan abun? Kwana 40 ba kuje ba ne? Na? Ba kuje ba ne? Kuje ne? Ina gani shi ne. Ka tabbata? Insha Allah. Ok, to shi kenan mun gode. Barka ka dai. Ya kake? Lafiya lau. Yawa. Akwai wani abu ba? Ya kai shekara kusan 2000 yana nan amma kuma baya wuce kwana 40. Mene wannan abun? Aljani. Kai, kar ka sake sa baki. Aljani? Ok. Shi aljani baya wuce kwana 40 yake mutuwa ne ko kuma da yake tafiya? Kamar baki ne haka nan. Yana shekara 2000. Kuma bai aljani da yake. To shi aljani in ya kai kwana 40 ne me zai yi? Mutuwa. Mutuwa? Ai aljanu suna fin haka yi. Mutum ma ba yana fin kwana 40 ba? Yana fi. To aljani kan yana kai kusan shekaru da dama yi. Amma shi wannan kuma ya kai kwana 40. Wannan haka nan in dai ba shi. Yawa sanu. Ya kasuwa? Lafiya lau. Sanu. Ina so ne zan ma wata tambaya. Allah sana sani. Akwai wani abu ya kai kusan shekara 2000 yana nan amma kuma baya wuce kwana 40. Mene shi wannan abu? Na ce ba akwai wani abu ya kai kusan shekara 2000 yana nan amma kuma baya wuce kwana 40. Mene wannan abun? Wani abu ne ya kai shekara 2000 yana nan. Yana nan kuma baya wuce kwana 40. Gaskiya ban san shi ba. To shi kenan ba matsala mun gode. Barka dai mai gida ya yi. Lafiya. Lafiya. Kana ji ba? Zan ma wata tambaya ne. Akwai wani abu ya kai kusan shekara 300 ma 300 yana nan kana ji abun? Ya wuce kuɗi. Ok, kuɗin ya zo baya kai kwana 40 ne? To ai ana wasu gani kan kuɗi duk yawansa ba zai wuce kwana 40 ba za ka iya kashe shi. Ok. Akwai wani abu ba? Ya kai kusan shekara 300 ma. Amma in ya zo baya wuce kwana 40 yake tafiya. Mene shi wannan abun? To ikon Allah, ina tunanin wata. Wata? Ok, wata shi baya kai kwana 40? Wata ba zai kwana 40 ba, yana kai kwana 30 kuma ya kare. Ok, ka tabbata wata ne? Na tabbata. Sosai? Sosai kuwa. To shikenan mun gode.